Ya za a yi ka magance cutar da baka santa ba? Domin kawar da wata cuta ko matsala gaba ɗaya, dole mu san tushenta. Shi yasa tsarinmu a koda yaushe faɗakar da al'ummarmu tushen matsalolinmu domin mu haɗu mu magance ta gaba ɗaya. Wannan shi ne ya bambanta mu da sauran masu son ceto Arewa. Terrorism ɗin nan ba wani abu bane fa illa mu taimaki kanmu da kanmu ne kawai. Illa iyaka shi tsari irin wanda ake kakkafa ƙungiyoyi da gamayyu da tarayyoyi na taimakon Arewa ko ceton Arewa ko wani abu da sunan Arewa, bambancinsu da warurism shine galibi sai ka ga waɗancan irin gamayyu da ƙungiyoyi akan kafa su akan kawai mu ceci Arewa, amma ba tare da kuma an san menene wato cututtukan Arewan ba. In talauci muke ciki ba tare da mun san menene ya sabbaba talaucin ba. Ka san wannan shine matsala. Kaga ba za ka iya maganin abu ba ka san ko me yake ba. To bambancin warurism shine duk wasu cututtuka da su ne tushen halin da muke cikin nan yanzu, ita warurism tana fitowa da yayanta, wanda duk ya zama dan har Allah ya kai shi makamin da zai samu abubuwan da muka rubuta zai gani cuta kaza da kake gani ga tushenta, kuma za ka bi ta za ka ga tushenta har duk abin da yake cututtuka suka game Arewa nan Allah da mun yi bayanin. To kaga wannan shine za ka iya maganin abu da ilimi, amma baka san cuta ba ya za ka kai maganin ta, ma'ana baka san tushenta ba. Za ka iya maganta wannan da idan ka yake gani, amma cutar ta ci gaba da wanzuwa. To bambancin warurism ne kenan kawai. So da ka abin da nake faɗa kenan, kawai mu haɗa kai mu taimaki juna. Mu da kuke ganin kun zo da ABCD kun shirya da kuna da kuɗi kun zo ku yi, to ba shi ne muhimmi ba, zuciyar ta daidaita tukuna. Ai ɗazun na ba ku misali ga abin da Hitler ya ce, kun kiyaye. To maganan ba kuɗi ba ne. Sannan kuma Salahuddin Al-Ayyubi na zuwa cikin irin wannan zaman da nake yana taɓa yin bayani da almajiransa da dakarun sojojinsa suka kawo tsare-tsare na yaƙi, yadda za a mai da ƙasa kaza ta zama musulma a cinye ta da yaƙi, a ci kaza a yi kaza yadda. Salahuddin Al-Ayyubi ya ce da waɗannan tsare-tsare da kuka kawo da rubutu akan robai da bambanci. Ba ƙarfin makamai da ƙarfin runduna ne yake gina musulunci ba. Haka ba ƙarfin makamai da ƙarfin runduna ne yake iya kawo da wani abu ya kafa wani abu ba. A'a, Salahuddin Al-Ayyubi ya ce ku tsaye da daular musulunci a zuciyoyinku, ko ba ku ɗauta kubba ba za ta gina a garuruwanku. Mai daular musulunci ne. Yadda manzon Allah ya koyar da alwala ku dinga yin haka, yadda yake tsarki ku yi haka, yadda ya koyar da tsarki ku yi haka, yadda yake sallah ku yi. Lokutan da ya faɗi na sallah ne ku zaɓe su akan lokuta ba saɓaninsu. Yadda ake azumi, yadda ake zama da iyali, yadda ake sana'a, yadda ake kaza, yadda ake ma'amala da musulmi da wanda ba musulmi ba, yadda ake wa makoci, yadda ake wa yaro, yadda ake wa babba. Ku yi yadda ma'aiki ya yi. In kuka yi wannan, ba sai kun ɗau takobi ba, daular musulunci da za ta gina a wuraren da kuke. Amma za ku yi taɓaɓatu shahadi, za ku kafa musulunci, ku sai kun kafa shari'ar musulunci. Amma ka ga mutum ko Fir'auna bai fi ko zuciyar Fir'auna ta fi tasa kyau, amma kawai saboda kowa ya haddace wani barkwani ya yi katon gemu, sai ga wani shi zai kafa musulunci, zai kafa daular musulunci, zai kafa shari'a. Amma wallahi zuciyar Fir'auna ma ta fi tashi kai. Amma yana kirari zai gina daular musulunci, zai gina musulunci, zai yi kaza, zai yi kaza. Duk ga sunan masu gina musuluncin ai ga su ga yadda suke. Za ka ga mutum a unguwarsu gaba ɗaya ba wanda yake ma'amala da shi shugaban sunna ne, amma duk makotansa ba zaune lafiya da su, amma ba shi mai koyar da sunnar annabi ne, amma duk wasu ba a magana da shi, amma kuma sunnar annabi yake koyarwa. Kaga haka miki ko? To shi sa Salahuddin Al-Ayyubi
ce ku tsaye da daular musulunci a zuciyarku yadda manzon Allah ya rayu ku ko kawai rayuwa haka daular za ta kafa kanta da kanta ba sai kun dauta kobi ba. Saboda waɗanda ba musulmi ba za su ga mala'iku ne kawai suke mu'amala da su, duk wanda yake almajirin manzon Allah ne za su ga annabi ne shi kansa ko za su ga wali ne shi kansa ko za su ga mala'ika ne shi kansa, ba mutum ne irin mutane ba, saboda kyawawan ɗabi'u da kansu musulunci zai shige su. Da lokaci ba ku labarin abin da sandan na Port Harcourt wani people kamar brown people ita ba da labari yadda da suke ɗaukan bahaushe, na taɓa gaya muku ya ce hatta aure a tsakaninmu kafiri ne ɗan abin nan ne ɗan ribas ne, yake cewa shekaru 50 yake mun bayani, ya ce ko rashin jituwa mace da namiji suka samu bahaushe suke kaiwa ƙara ba sa kaiwa fastoci, saboda shi ne tsarkakakke. Wanda yake da wasu kuɗi yake so ya aje ba so ya taɓa tsawon wata ko wata 2 ko shekara, bahaushe yake kaiwa ajiya, saboda shi kaɗai ne za ka kai masa yadda ka kai masa za ka karɓa. Shi yake gamin wannan lokacin da aka yi faɗin shari'a nan yake cewa to amma yanzu gashi kun lalace, mun gan ku kawai bukata muke mu kashe. Kaga maganar Salahuddin al-Ayyubi kenan, ku tsaye da daular musulunci a zukatanku. To yanzu shi ne mu zama masu rangwame da afuwa da kau da kai, shi ne zai sa mu iya cimma ko kwa irin wannan magana kau daga mutum ya yi abu a kyare shi a rabu da shi. Ai wata waso bil haƙi wata waso bil sabar, mu haƙuri da juna. In kuskure ne mutum ya ma ku zauna a yi bayani, ban ji daɗin kaza ba kaza ya faru. Wani lokacin ma sai kaga mutum ya maka bayani sai kai nadama wallahi, sai kaga abin ba haka bane ashe yadda ka dauka, sai kaga ba haka bane, amma ba in kai mumini ne in yi bayani sai ka ji kunya, ashe da ba kai magana ba da ka zauna cikin halaka, da kai magana kuma ka ji gashi ya bayani ga mafita kuma gaskiya ne abin da ya faɗa, ashe yadda na zata ba haka bane. To ba mu da wannan, saboda haka abin da nake faɗa kenan, illa ya ka dai kalma guda ɗaya da zan cika da ita a yau din ma, sai gobe mu shiga cikin bayanan. Shine akwai kuma wani abu da nake so ku gane a duk irin waɗannan sanyaya zuciya din da tsarkakewa da kaza, to kuma akwai wani abu da ya wajibi ne shi kuma ku kiyaye shi. Shine me? Shine ku sani, ku saurare ni da kyau, ku sani ko ku ƙara sani don na san kun san wannan magana. Cewa babu wani mutum ko aljan ko mala'ika, mutum ɗin nan kowane ne shi a wannan martabar, kar ku cire kowa. In dai ɗan adam ne shi, kowa ya kar ku cire shi a ciki, da zai zama Allah ba zai iya yin wani abu ba sai da wannan mutum. Babu wannan halittar cewa sai da wani sannan abu da Allah yake so kaza zai yi, babu. Allah shi kaɗai ne wanda babu wani abin da zai yi sai da shi, amma babu wani abin halitta wanda kowane ne Allah ba zai yi wani abu ba dole sai da shi, sai da taimakonsa ko sai da kazansa. Wannan babu shi ka sa kowa a ciki. Allah shi kaɗai ne wanda baka isa ka yi ba sai da shi, ba abin da yake yi wa sai da shi. Ku kiyaye wannan. Me nake nufi da wannan? Shine ku gane ba wani mutum da zai daga kafaɗa cewa in babu shi wani abu ba zai yiwu ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Idan Allah ya yi nufin abin zai yiwu ko da shi ko babu shi zai yiwu. Ba wani mutum wannan Allah bai yi shi ba, saboda mai yin Allah ne. Don haka ko da mutum ko babu shi, in Allah ya yi zai abu zai yiwu. Don wannan kar wani mutum ya daga kafaɗa ya dinga gina babu shi abu kaza ba zai yiwu, wannan babu shi, saboda mai yin na hakika Allah ne. Don wannan ko da mutum ko babu mutum, in Allah ya so abu ya yiwu zai yiwu. Idan Allah ya so in gina warurism da kai kadai mai sunanka Ismaila, kai kadai
Allah zai gina ko da mu ko ba mu, ko da kuɗi ko babu, ko da abcd ko babu, ko da menene sunanta abaja da mai sunanta alif babu, Allah zai yi ko ba mu ko ba kowa. Da kai kaɗai ɗin nan yaran nan Allah in ya so zai gina warorism ɗin nan za ta gina. Na haka kar wani abu ya taɓa zuciyarku, ku kiyaye abin da na gaya wasu Alhaji Ɗanladi da su Alhaji mai kwanuka, cewa mu fara gazgata Ubangiji ne mu yi, mu san abin da muke, mu san matsayinsa, mu kuma sa gaba kawai mu tafi. Wanda ibiyo ka ku sai ku tafi, wanda yake ganin yana da shakka kyale shi. Idan Allah ya yi wannan abin shi ya assasa shi, ya yi nufin gina shi, kowa ya tafi. Misalin nan da Hitler ya bayar, ai manzo Allah ya ce mana alhikmatu ba'alatul mu'min aina ma wajadaha akhazaha. Abinda da Hitler nan ya faɗa na gaya muku da su ai magana ce tabbatacciya ko a littattafa na musulunci, iyakar ta kenan. Ko misalan da ya bayar misalai ne waɗanda dukkanmu muka sani, musulmi da waɗanda suke Judaist da wanda suke Kiristoci sun san wannan misali. Zagon ƙasan Musa Samiri bai hana annabi Musa ya kai addini inda zai kai ba. Judas bai hana Christianity yau zaga shi yadda yake. Har yau akwai tsarkakan masu bin annabi Isa, ma'ana masu bin koyarwarsa. Har yau akwai waɗanda ba su gayyara ba, illa iyaka wato shine Allah ya shafe shari'ar kawai. Amma har yanzu akwai waɗanda suna kan koyarwa ba su gayyara ba. Cutarwar Judas ba ta yi ba. Wancan sahabi da Hitler ya faɗa, duk cutarwar da ya mata nan, ga sufanci yanzu ya mamaye duniya, don shine jullu, wato shine lubbin musulunci. Duk makirce-makircen waɗancan din bai hana hasken manzon Allah ya kai zuwa yadda yake nan ba. To shi kaga wannan magana addini ce da Hitler. So daga ku gane, kar wani daga kai da wani isa, ba wanda ya isa sai Allah. Wanda duk kaga ya shigo tafiya, ana tafiya da shi, to Allah ke nufin ai da shi. Kuma kar ku damu, duk tafiyar duniya in an haɗu, kar ku yi sha'awar shugabanci, kar ku duk tafiya, kar ku damu da sai an ce ku ne jagorori ko ku ne shugabanni, kar ku karɓi wannan. Amma kowace tafiya ta alhairi ku kwaɗaitu da abu guda ɗaya, ni a kansa nake. Duk tafiyar duniya ba na son a ce ni ne jagora, kai ni ne shugaba. Ni dai abin da nake so Allah ya mun, duk tafiyar alhairi a dangaye da ni, ya zama ina ciki. Ni aure na shine abin nema, ni aure na shine burgewa. Ba ka yi shugabanci a cikin tafiyar alhairi ba, a kullum a dangaye da kai. Ni wannan shine. Kada ku kiyaye, ba wani mutum da ya isa cewa lallai sai da shi wani abu zai yi, saboda mai yin Allah ne, ba mai yi sai Allah. Saboda haka wannan ita ce magana. Ubangiji shi kaɗai ne baka isa ka yi ba sai da shi, saboda sai ya yarda abin zai yi duk ƙoƙarinka. Saboda haka ku yi haƙuri, mu haɗu taimaki juna akan wannan wanda kuke gani sun kasa a gidanku. Fa'ida mun koyo ake. Wannan abin da ya zo musu ai ba su taɓa yi ba, yanzu ne suke koyo. To shi kuma koyo galibi dama haka yake, a faɗa tashi, a faɗa har a zuwa iya. To abin da za mu yi juna kenan, wata so bil haƙi wata so bil sabr. Wannan shine shawarar da zan bayar, kuma wannan shine abin da ya dace da jagora. Ya zama to yana hangen nesa, ba mai gani daga nesa ba, ya zama to mai hangen nesa, mai juriya, ko da ba a fahimtar juriyar taka, ko da ba a fahimtar haƙurin naka, amma dai kai ka lazamci wannan din. Rana za ta zo a gane kai mai hangen nesa ne, kai mai haƙurin ne, kai mai juriyar ne, kai mai kawar kai ne. Yana tabbatar da kansa, ba a ganewa da sauri, amma za a zo a fahimta in dai ka lazamta, kuma hakan yake za ka gani insha Allah. Saboda haka kun gana so da mu shiga cikin bayani da yawa yau, to sai mu je bi magriba, kuma Allah ya kai mu gobe kafin ku tafi sai mu shiga cikin maganar da nake so mu shiga. Allah ya da sauran maganganun mako da ba kwanan da zan ƙara samu ku insha Allah. To alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wasallam.